na tsara hikima rabbu ka kara Allah ka taimaka mun kai zuban hikima a kirjina rabbu ka kara salati kun sai da sadati kakan alal baiti mai dadin sauti Allah ka ban sabati dan isar fado mutu'un mina Shehu Tijjani kujini na zo bani yakini gare ni ina da rauni ya gausin zamani ya bara mai yasi shehu kai ne cikar kalamina Salamanai gare ki sai da ban yardarki na zo zane beki yarjan inji muryarki na bara gare ki yarda in ji sautin a kunne na ya ummul husaini kaunar ki ce imani annabi yayi mana nuni shi yasa nayi bayani ya ce an soki zara to ya za a yi na barki ruhin nabina sun kyakwai share na ya bujini na jiki na ko ranar ajali na da shi zance kabari na shi dai kawai na gane na ran sai da rabu sarki na zare da ke na wadatu cikin kinai karatu na ke fada a fahimtu fadima ya na imatu ki bani istiqama dan imamma aliyu maulana na cikin wani hali ki kwance dukkan kulli zara ki bani kabuli dan mahi dalali na fara gare ki ki tsayar da zubar hawaye na alkawari na yau miki za na tsaya kan aiki ma'ana zan taimakki da ke da duk halinki zan yaƙi masu kinki na rantse a kan fansar raina zara ki banda fahimki da za su sha mamaki domin aliyu mijinki umman na roƙonki darajar a'imma dan muntazar ƙa'in maulana ki buɗe taskokinki sutura bani da kanki karna nema ga waninki komai yana wajenki kare na rasa komai zara ke ce rufin asiri na kula mun da zuriya kar da bar sa baya hidima har soyayya kar da su juya baya ki ba su da fahimki na kawo su gunki umma amana ya tsara ku nan ne zana takaita wakar ni na rubuta sannan ni na karanta fata na da rubuta baban